Hello baby, wallahi na yi missing ɗinka kwana biyu. Kai, wallahi baby, abin da kake min kwana biyu ban sami mai mun ba wallahi. Ka san ka iya shan nono, ka iya shan gaban mace kai. Baby wallahi ka iya soyayya wallahi ban sami mai mun ba. Na tanada maka style kala-kala masu kyau wanda zan maka, wanda kana yi kana jin daɗi. Wallahi baby na yi kewanka sosai, kai kaɗai za ka iya min irin soyayyan nan. Kamar irin abin da ka min jiya, kana ci na, kana sha mun nono, kana shan bakina. Wallahi baby ina jin daɗin wannan abun. Allah shi yasa bana son rabu da kai. Yanzu yaushe zamu haɗu na tanadar maka style kala-kala masu zafi wanda zan maka. Kan san baby ba kalan kwanciyar da ban maka, kuma ba kalan irin style ɗin da zaka ce maka da baran maka ba ko. Kakka je ka ce za ka kula wata, gaskiya idan ka kula wata, gaskiya ba zan ji daɗi ba wallahi. Ina maka haka ne saboda kakka min kishiya fa. Wallahi duk kalan style ɗin da kake so zan maka. Ka ga jiya, baby jiya wallahi irin cin da ka min nan na ji daɗi wallahi. Da irin shi kake min kullum wallahi. Kai baby wallahi ka iya. Ina maka style kala-kala. Bana son ka kula wata, kuma na tanada maka abubuwa da dama wanda za mu ji daɗin rayuwan mu. Wallahi baby, ai ka san dogon namiji shi daban ne akan kowane kalan namiji. Ka san su irin cin su daban ne. Style ɗin da zaka musu ma daban ne. Shigan ma in kuka yi shiga, mace za ta ji shi a cikin ƙwaƙwalwanta. Shi yasa ba zan iya rabuwa da kai ba wallahi. Ba wani namijin da zan iya kallo a matsayin namiji in ba kai ba wallahi. Wallahi ka haɗu. Ka san dogon kaya sai da dogon mace. Dogon kaya sai da dogon kaya. Wallahi ina son ka sosai. Yauwa. Saboda haka, dan Allah ina son yau mu haɗu. Zan je in sha magani in gyara maka shi da kyau saboda ka ji shi cabal kana yi kana jin daɗi. Ka san mace mai ruwa ta yi, namiji yana buƙatar mace mai ni'ima. Ka san mace ba daɗi ba. Shi yasa maza suke saurin ƙaro mana kishiya. Ba komai bane mu dinga gyara gaban mu mana. Idan muna gyara gaban mu, mijin mu yana shiga yana jin daɗi. Bai isa ya ƙaro wata ba wallahi. Saboda ko ya ƙaro wata zai tuna da matan shi na gida. Zai ce ina da wata a gida tana min duk abin da nake so. Ina jin daɗi. Ko kun gane ai. Amma mace ba kama kai, ba gyara gaba. Miji ya zo zai ci kawai ya dinga jin wari, ya ji ba daɗi. Kin ga dole gobe ya dinga tunanin gaskiya ban ji daɗin matata ba, dan je in ƙaro mata wata. Shi yasa wasu mazan da aka ga da kansu suke sayawa mata kayan mata wanda za su gyara gabansu saboda su ji daɗi da kansu.